amci a an kula a yi mana amci toma domin kuma kai ya jiyo mu sannan kuma shi ne ai banza kuma tinan ne kuma dan gobe kuma sannan ga shi kafuri ne ya fi kafuri ma kafurci yadda shi ya zama mamugu har shugaban kasa mugu sannan kuma shi bai iya shugaban kasa ba kuma bai iya mulki ba kuma sannan bai iya ibada ba kuma ba sallah ba addini sai ya kuma tsabar mugunta kuma ga shi kanta kulele ne kansa ya fi girman goyon guje kansa kuma zai zama mugu ba har shugaban kasa mugu kuma da masu ma'aisansa kuma da masu kuma yaransa irin kuma su ɗan lafa idan ne kuma irin kuma su kuma bilki amsi an kula a yi amsi kuma kan ci jiyo mugaye ne ba har shugaban kasa mugu ne da kuma duk wani mugu a duniya da kai ba hali ba in da bayan talla kuma shi baya azumi kuma sannan sai baya gidi kuma sannan baya sakan annabi sai je kuma tsabar mugunta mugu ba har shugaban kasa mugu sannan kuma ga tikasi kuma ya rame kuma ya buce kuma ya kan jaman banza sannan kuma ga shi mugu ne kuma sannan ai shi shege ne kuma bakin sa a toto ne inda ya buɗe bakin sa sai ma ai haɗe da gudun guje bai san ma ya haɗiye ba domin shi ya zama mamaye har shugaban kasa mugu kuma shi Buhari kuma ni dai ban son Buhari sannan kuma shi dan mutum a san Buhari adama kuma baban mu amma an same suna mai daɗi amma kuma ya fara sunan an same mai Muhammadu amma kuma har gana adade da shi tun da ya kashe mutane kuma ya turo sojoji dan garbe mutane dan banja mugu har shugaban kasa mugu sannan kuma inda ka ganci in ga ganci a hoto hada dabaro kuma da mai ba ɗan sanda ne wannan? a